ai ina gaya maka barau shi rayuwa da ka ganshi ka bi komai hankali dan gadi da kaga nake yi har mutane samun ido suke wani gwamnati na biya na kuma ba wata biya na kirki take yi ba tunda dai ana dan samun abin da za a ci a sha an wuce guri gaskiya sai dai mutum yana kana kwafsawa ba kai kullum sai ka ringa fitowa a guntun wando kamar wani haba kai fa na san ka tun can fa kuma ma da guntun wando ba dole yi ruwa ba ai dole nan yi ruwa saboda ai kai bari ka jin gama wani abu rayuwa yanzu ba ruwa ba za ka ci ba a kai ga mun yi su ina mai na labari wannan ya gidan baba talatu lafiya gajiya kallon ya fito kallon ko ce ya kake da shi wanda dai ka tambaye ni kiran ka shi amma wannan nawa yau kuma masa aka yi wallahi Allah ka banni kai kenan in na sai abu shekka dan kai ka tashi ka tafi ma na sallame ka assalamu alaikum malam Muhammadu darfi an jima darfan buran uba wai da ko da fata za ba to Allah isa oh my god Allah isa besa idan baka ci masarar ne ai ka bari kawai na ya maganin wani dan iska ne yau tunda yace ta kan masa kwadai kai kuma rowa ko ai ne na ya maganin wani dan iska ne wayo Allah ya dawo da ci gaba da ci mana ina ai kai ci na haka gashi ma ka ci ko ba da mu zan fara ci mu ba ci wannan ka ai na ci ne ai kai ka ci gaba kawai ka ci gaba da ci bari ma ka ci assalamu alaikum magajin na briska nagode ya karfe ma ne yau lahira za ta yi bako mutumina ni zan shiga gida yau lahira za ta yi bako yau lahira za ta yi bako yau lahira za ta yi bako amma me yasa mai ka wannan ya haɗu da shirin magaji na briska ya haɗu da shirin magaji na briska kwaɗayi ba ai mu abincin a hannunmu ne za ka mutu kwaɗayi kace ba a sauka lafiya